gaskiya na yi da shi ma yana kungo Dr. Ibrahim wanda kudu ne ba ana ga sai ba kudu sai ba arewa sai ba kudu sai ba arewa me ba ne kuma na neman dinta likita da shi da ciciya mai hannu biyu wata gaba nan da hannu da bana sai yayin kungiya soja da gwamnati muna kiran soja na gwamnati sayarwa wallahi Najeriya zan bashi samiru kala sai kale ko gobe da shi dole shi sama wallahi samiru kala ana da bin baya rabo sarki ciyama duka na dora maka president asuwaju duk mun baka amma ba ka ce wallahi ba mun baka ni ka sani na san me ne kudu na san wanda baya ne kudu ko wadannan shugabanni cikin mun gida yace to mun baka amana mun ba ku kudi amana ga ƴaƴan mu sun lawashe sun hadi sun kare to mun ba ku amana ku yi kokari da Allah da mun nan gidansa ne ya zo kuma ya ƙara zuwa shi da mataimakinsa sun zauna sun zauna ɗan kishin ƙasa ɗan Najeriya mai san Najeriya ta gaba mai ƙaunar Najeriya ga shiga mataimakinsa Najeriya wa Najeriya ta gace ka samu wallahi bakon sanin mutiji ya samu shago alƙalin bello ayya ka samu wallahi bakon sanin mutiji ya samu shago alƙalin bello ayya auta Haruna dan ƙasa bai gari mijin Khadija mijin Aina
sakatare a wani gobe na wani gobe koko wanda aka ba sakatare idan ka sa hannu kuma na fitan yawa kan aka ga mai gobe ina da wani sai shi iyayen kungiya wani ya hayya alkasar alwama alkasar na yin fashe shi ma wannan kamata ya ba shi wani gobe da sama babban kungiya sai a ji ɗan azumi shugaban matasa na samfara sai a ji ɗan kafira sai da wajen abubuwa su ne yana yin kungiya a nan jihar kano mun yadda ba idan makarantar wannan mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa soyayyar da shi da takarar gwamnati ga sanar sun shigo ba ku da kuma ya ce ka kawo da kai ban ji tsoro a tsari don masa na ta kuma ta sosai don haka karka da kuwa wakil da mana da yi arrangement din ne bai kamata ya kusa su cikin wasan haka aiwa ka sarara an sako ya ce yi da shi na hannunka ina iphone din nan ta dan ali ne yayi ya ce ba ku ya kowa yin shi aiki sai da kayan aiki iphone ko ma mai iphone din masu youtube babu abin nan na da tura bai da iphone yake amfani ba kai fata ka noce s10 ba dan zuwa daga nan kusa da kai nan kare ne ka zo mana auka kana ina ne wai bago ya guri wuce ci gaba da aiki jiyo da abin sani ba taba nan ba ga sama Baba ne ya kusa ya ba wa Allah na yi sarrafa sai ki ta biya da Allah ne a rubuta da shakawa na kasa da baki da
yawa bago Kijiye sosai. Wallahi ba. ga aikinka mai sama ya ahadu ya jalla gwani